mune daular malanai wannan sabo ne daga Alhaji Othman Adam Boss ina matasa in nasarawa sai kudin burfuto an bani sabo a gare mu zani dan ambato mu zauna da lafiya banda yin fada mun jigo zaman lafiya ya fi zama diyan saraki fako ai mu matasa mu ne ginshikin ci gaba mu daure mu zauna da lafiya ba fada ba mu zauna da lafiya matasan jare nasarawa mu bai wa gwamna silabo yan baya yayo aikin sa mu zauna da lafiya matasan jare nasarawa mu bai wa gwamna silabo yan baya yayo aikin sa mu zauna da lafiya matasan jare nasarawa mu bai wa gwamna silabo yan baya yayo aikin sa in ba zaman lafiya wallahi ba ci gaba in ba zaman lafiya za mu shige fargaba in ba zaman lafiya bacci ba za mu yi ba irin ayyukan da gwamnan mu yake yi mana silen ba zaman lafiya ba za mu same su ba hakan yasa Othman Adam Boss yake kiran mu matasa mu zauna da lafiya dan ci gaban jahar mu nasarawa